بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم فصل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان أم مسلمي ما سوء البركة ما زاد ماتا يارا دمانيا دا كوتي كلمو دا سورارمو أديدي وانا اللوكتي مي البركة أتكون وانا جدان تلفزيون إنامو مي البركة كانال تروى نيجير da farko muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah mai kowa mai komai Allah da ya zabe mu yayi mu musulmi kuma ya sanya mu a cikin wannan al'umma mai albarka al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma muna godiya ga Allah da ya raya mu ya nuna mana wannan rana ta yau a daidai wannan lokaci a inda zamu tunatar da juna game da abin da zai amfani mu duniyar mu ya amfani mu kuma lahira muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin rayuwar mu da mu da ku gabaki daya marasa lafiya na musulmi a duk inda suke Allah ya ba su lafiya Allah ya kawo musu sauki musulmin da suka riga mu Allah ya gafarta musu ya ji kansu mu ma Allah ya ba mu cikawa da imani wannan ƙasa ta mu ta Niger Allah muke roƙo ya zamnar da kasan mu lafiya ya ba mu kwanciyar hankali Allah ya sabkar da aminci a cikin kasan mu da kuma kasashen musulmi na duniya gaba daya wannan gidan tele innamu mai albarka wannan gidan tele na kanal truwa Allah muke roko ya kara ma wannan gidan tele albarka da kuma daukaka ma'aikatan su da suke ta kokari Allah ya sakanya musu da alkhairi ku da kuke sauraron mu kuma Allah ya sakanya muku da alkhairi in Allah ya so ya yarda a yau bayanin da muke so mu yi zamu yi bayani ne akan wata kalima wanda wannan kalima ce wanda take da girma ita ce kalimatu la ilaha illallah wannan kalima ce wanda take da girma kuma take da falala kuma take da alkhairi mai yawa domin ita ce urwatul wuthqa kuma ita ke habdullahil matin kuma ita ke kalimatut tauhid kuma ita ke miftahul janna wannan kalima ita ke igiya ta Allah mai karhi wanda ba ta katsewa wanda duk wanda yayi riko da ita mutunan yayi riko da abin da yake mai karhi wanda zai saka ka tsira duniya kuma ka tsira gobe kiyama a gaban Allah ita ke kalima ta tauhidi wanda duk mutunan da ya riko da ita
mutun ya rayu akan ta har ya mutu akan ta ranan kiyama mutun yana shiga a gidan aljanna ita ke urwatul wuthqa ya giya ta Allah wadda bata yankewa wadda bata katsewa ita ke kuma makulli na gidan aljanna miftahul janna don haka wannan kalima ta la ilaha illallah kalima ce wadda ake so kowanne musulmi yayi kokari yayi riko da ita da kyau da kyau da ita ake shiga musulunci a lokacin da mutum zai shiga musulunci abinda ake so mutum ya fadi shine mutum yake ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wannan kalima ta la ilaha illallah kalima ce wadda take da alkhairi mai yawa na daga cikin falalan wannan kalima ta la ilaha illallah annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna duk mutunan da magana ta karshe wadda yayi a nan duniya a lokacin da mutun zai mutuwa ya bar duniya sai mutun ya gai kalimar la ilaha illallah wannan mutunan dan aljanna ne wannan dan aljanna ne wannan ita ce kalima wadda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhala aljanna duk mutunan da ya rayu a nan duniya har mutuwa ta isko shi ya bar duniya yana mai tabbata cewa babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah mutun ya rayu akan la ilaha illallah ya mutu akan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan dan aljanna ne wannan dan aljanna ne don haka ya ayyan uwa kalimar la ilaha illallah tana da daraja kalimar la ilaha illallah tana da girma kalimar la ilaha illallah kalima ce mai girma annabi Musa alaihi salatu wassalam yake ma Allah ya Allah allimni kalimatan ad'uka biha ya Allah ina so ka koya mini ka sanar da ni wata kalima wadda da ita zan rinka roƙonka ina ambatonka da ita wannan kalima kalima wadda take da girma ƙwarai ƙwarai sai Allah yake ma annabi Musa ya Musa qul la ilaha illallah kace la ilaha illallah annabi Musa yake ya Allah kullu ibaduka yaquluna la ilaha illallah ya Allah dukkan bayinka suna cewa la ilaha illallah ina so ka bani wata kalima wadda ta la ilaha illallah girma sai Allah yake ma annabi Musa alaihi salatu wassalam ya Musa ka sani ita wannan kalima ta la ilaha illallah babu kaliman da ta kai ta girma wannan kalima ta la ilaha illallah da za a dauko ta a dora ta akan ma'auni sannan a dauko da duniya da duk abun da suke a cikin duniya dora su akan ma'auni da kalimar la ilaha illallah tafi komi nauyi tafi dukkan wannan duniya da abun da ke a cikin ta gaba ɗaya nauyi dan me yasa domin kalima ce wadda take da alkhairi kalima ce wadda take kalimatut tauhid ɗan uwa menene ma'anar wannan kalima ta la ilaha illallah ma'ananta shine la ma'buda bihaqqin illallah idan kace la ilaha illallah kace na sheda ba abunda ake bauta ma bisa cancanta da gaskiya sai Allah idan kika ce la ilaha illallah cince na sheda babu abunda ake bauta ma bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai wannan shine ma'anar kalimar la ilaha illallah dan shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa buniyal islamu ala khamsin an gina musulunci akan wa'ansu shikashikai guda biyar abu na farko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shahadatu an la ilaha illallah mutun ya sheda babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah da mutun ya gai wannan kalimar la ilaha illallah ya ce na sheda ba abun da ake bauta ma sama da ƙasa a fadin duniya duka gaba ɗaya ba a bauta ma aljani ba a bauta ma doguwa ba a bauta ma dango ba a bauta ma kirai ba a bauta ma wani abu wanda ake bauta ma shine Allah idan kace ka sheda da wannan kalima ka tabbatar da ita to wannan shine ka shiga musulunci yanzu ka zama musulmi don haka kalimar la ilaha illallah kalima ce wadda take da tsada ɗan uwa la ma'buda bihaqqin illallah ba na sheda babu abunda ake bauta ma bisa cancanta da gaskiya sai Allah akwai wasu alloli da ake bauta ma kuma bayan Allah wani yana bautan gumki wani yana bautan wani kabari wani yana bautan wani shehu
wani yana botan wani abu kuma bayan Allah, wani yana botan dango, wani yana botan kirai, wani yana botan wani abu. Amma dai dukkan waɗannan abubuwan da ake bauta ma, botan nan za su ba ta gaskiya ke ba. Wanda ake ma bauta ta gaskiya shine Allah shi kadai. Kenan ya kai musulmi yi kokari ka san menene ma'anar la ilaha illallah. Ma'anar la ilaha illallah shine na sheda babu abun da ake bauta ma bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai. Duk mutunan da ya gai kalimar la ilaha illallah to yanzu mutun ya zama musulmi. Don haka ɗan uwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimus sala wa yu'tuz zaka fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum 'ala Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake an umurce ni in yaqi mutane sai sun sheda cewa babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sannan su tsaye da sallah, sannan su bada zakka. Idan suka aikata waɗannan abubuwa yanzu shikenan asamu minni dima'ahum, yanzu jinin su da kuma dukiyoyin su haramun ne a amshi, haramun ne a zubar da su. Kenan da mutun yake la ilaha illallah babu kyau kai musulmi kace ka kashe dan uwanka wanda yake cewa la ilaha illallah. Babu kyau ka zubar da jinin dan uwanka musulmi mai cewa la ilaha illallah. Babu kyau ka ci dukiyan dan uwanka musulmi mai cewa la ilaha illallah. Haramun ne ka zubar da jinin dan uwanka, haramun ne ka kashe dan uwanka wanda yake cewa la ilaha illallah, yana sallah, yana azumi, yana ibada, yana bautan Allah. A wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aika wasu sahabbai su je wajen wani yaki. A lokacin da suka tafi sai yanzu akwai cikin waɗannan abokan gaba wanda aka kama sai yake la ilaha illallah. Cikin sahabban sai wasu suka ce ai yake la ilaha illallah ne dan saboda tsoron mutuwa, sai suka kama wannan mutunan suka kashe shi. A lokacin da suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ba manzon Allah labari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi taima wannan sahabi wa'azi, shine Usama bin Zaid. Manzon Allah yayi taime wa'azi, yayi taime wa'azi, yake mishi ya kai Usama, yaya zaka yi da kalimar la ilaha illallah wadda wannan mutunan ya gai? Sai Usama yake ai wannan mutunan ya gai la ilaha illallah ne dan saboda tsoron mutuwa. Manzon Allah yake ka bude zukiyar shi ka diba ka gani, yaya zaka yi da kalimar la ilaha illallah ranan kiyama in ka zo ka tsaya da kai da wannan mutunan a gaban Allah? Don haka ɗan uwa idan mutun yake la ilaha illallah babu kyau ka zubar da jinin shi, babu kyau ka ce zaka kashe shi, babu kyau ka ce zaka cin dukiyan shi, babu kyau ka ce zaka walakanta shi. Duk wanda yake cewa la ilaha illallah haramun ne waɗannan abubuwa kai mishi su. Don haka ya ku al'ummar musulmi, kalimar la ilaha illallah kalima ce wadda take da girma, kalimar la ilaha illallah kalima ce wadda take da alkhairi. Don haka ake so mutum musulmi ya rinka ambaton Allah, sannan kuma ka tabbatar cewa na sheda babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. A hadisin Abu Huraira Allah yarda da shi aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane su wane ne za su samun cetonka? Sai manzon Allah yake wanda za su samun cetona a ranar kiyama su ne duk wanda ya sheda babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Mutunan ya rayu akan haka har mutun ya bar duniya akan haka, wannan su ne waɗanda za su samun cetona a ranar kiyama, waɗanda za ni musu ceto. Don haka ɗan uwa kalimar la ilaha illallah kalima ce wadda take da girma, kalima ce wadda take da tsada, kalima ce wadda take ita ke makulli na gidan aljanna, kile na gidan aljanna. Kalimar la ilaha illallah tana da rukunai guda biyu. Rukuni na farko shine annafiyu, rukuni na farko shine annafiyu, rukuni na biyu kuma shine al-ithbat. Kenan in ka ce la ilaha kai nafiyu, kenan ka kore bauta daga dukkan wani abu wanda ba Allah ba. Al-ithbat shine ka tabbatar da ibada ga Allah shi kadai, ka tabbatar cewa Allah shi kadai ne ake yi ma bauta. Wa'annan su ne rukunan la ilaha illallah.
kace na sheda babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah kenan kai nafi la ilaha al ithbat shine kace na sheda Allah kadai ake yi ma bauta don haka ya ku al umar muslimi muslimi ana so ya zama yana kulawa da wannan kalima ta la ilaha illallah abubuwan da take karantar da kai ya kamata ka aikata abubuwan da take tsoratar da kai ya kamata ka kiyaye su ka bar su saboda girman la ilaha illallah lokacin da Allah zai turo dukkan wani manzo Allah yana cewa wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun Allah yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bamu aiko da wani manzo ba gabanin kai duk wani manzo wanda Allah zai aikowa gaba ɗaya manzannin Allah in suka zo suna gaya ma mutanen su ne cewa la ilaha illa ana fa'budun la ilaha babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah fa'budun ku bauta mini ni kadai ku bauta ma Allah shi kadai kalimar la ilaha illallah kalima ce wadda take mai girma ɗan uwa a lokacin da Abu Talib ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wan ma'aifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasuwa domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun san maraya ne tun kafin a aihe shi yana a cikin cikin ma'aifiyarsa a lokacin baban shi ya rasu Abdullah manzon Allah ya zo duniya maraya ma'aifin shi ya rasu a lokacin da aka aifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya fara girma ya kai dan shekara 7 ya fara wayo a wannan lokaci kuma ma'aifiyar shi Amina ita ma ta zo tar rasu yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaya ya tashi maraya uwa ta rasu uba ya rasu kakan shi Abdul Muttalib shi yayi ta kulawa da shi da kyau da kyau Abdul Muttalib innan shi ma yazo ya rasu ya bar duniya bayan ya rasu kafin Abdul Muttalib yake rasuwa sai yake ma dan dan shi Abu Talib ya kai Abu Talib kaga wannan jikan nawa wannan yaron Muhammadu innan ina so ka kula mini da shi da kyau ko bayan rayuwata ka kula da shi da kyau Abu Talib yazo ya kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyau yana daukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kulawa da shi da kyau fiye da ma yadda yake kulawa da diyan shi Abu Talib bai yarda wani mutum yazo ya cuta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Quraishawa suna tsoro kar su cuta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin sun san Abu Talib bai yarda to Abu Talib innan yayi ma manzon Allah dukkan irin taimako dukkan irin alkhairi dukkan irin abin da ya kamata a yi ma manzon Allah Abu Talib yayi ma manzon Allah lokacin da Abu Talib yazo wajen mutuwa zai rasuwa ya bar duniya gaya kwance a bisa kan gado na jinya gaya nan kwance a bisa kan gado na ajali gado na mutuwa Abu Talib ga Quraishawa nan sun zo sun zamana tare da shi manya manya irin su Abu Jahal da sauransu suna zamani a kusan Abu Talib suna kema Abu Talib kai Abu Talib kai kokari ka mutu akan addini iyaye da iyaye shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ya zamani a kusan Abu Talib domin ya san Abu Talib ya taimaka mishi yayi mishi dukkan irin tausayi yayi mishi dukkan alkhairi manzon Allah yana kema Abu Talib ya amma qul la ilaha illa Allah kalimatun uhaddu laka biha inda Allah ya kai ammina wan ma'aifina wan babana ka fadi wannan kalima ta la ilaha illallah kadai idan ka gayi wannan kalima in kafa hujja da ita gobe kiyama a gaban Allah Allah ya maka rahama Allah ya baka aljanna Abu Talib ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dibi manzon Allah yana so yake kalimar la ilaha illallah in ya waiwaya nan haka kuma ya kalli Quraishawa su Abu Jahal da sauransu sai suke mishi a targhabu an millati Abdul Muttalib yanzu kana kyamar hanya da kuma addini na kakinnan mu haba kai tsoho da kai baka tashi imani ba da Muhammadu ba sai lokacin da ka zo wajen mutuwa
sai lokacin da ka hango ka shiga a cikin halin mutuwa saboda tsoron mutuwa saboda sai din mutuwa kada ka bar mana abun kunya kakka yi imani da Muhammadu haka wayannan Quraishawa suke cewa shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yana talallashin Abu Talib yana ke masa ya amma ya kai ammina ya kai dan uwan babana kace la ilaha illallah ka gayi wannan kalima in ka gayeta wallahi zan kafa hujja da ita gobe kiyama a gaban Allah Allah ya baka aljanna manzon Allah yana talallashin Abu Talib yake la ilaha illallah su kuma kan Quraishawa suna ke mishi a kakka yarda da maganar Muhammadu kakka yi imani da shi kakka bi addini sabo addini kayi hakuri akan addini iyaye ka tabbata akan addinin tsohohinmu ka tabbata akan addininmu na gargajiya addini na bautan gumaka addini na bautan Lata da Uzza addini na bautan abubuwa kuma bayan Allah Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana lallashin wannan tsohon tsohon yake ma Muhammad yake ya Muhammad na san addinin ka shine addinin gaskiya na yarda da kai na yarda da dabi'unka na yarda da halayenka ina son ka ina kamnar ka ina tausayinka amma dai ya hakuri Muhammadu ni ina tabbata akan addinin iyaye ban yi imani ba da Allah ban yarda ba Abdul Muttalib yake huwa ala millati Abi Talib yake huwa ala millati Abdul Muttalib yake yana akan addinin kakin ne da iyaye bai yi imani ba nan ne Abu Talib yazo ya bar duniya ya rasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa ran shi ya baci irin wannan tsoho wanda ya kula da shi irin wannan tsoho wanda ya taimaka mishi irin wannan tsoho wanda ya tausaya mishi yau ga ya mutuwa ta iske wannan tsoho bai yi imani ba da Allah bai yarda ba da Allah ran manzon Allah ya baci sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yake wallahi la astaghfiranna laka ma lam anha anhu wallahi sai na roƙa maka gafaran Allah matukar Allah bai hana ni ba nan ne Allah ya sabkar da aya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin Allah ya sabkar da aya ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka shiryar da mutunan da kake so walakin Allah yahdi man yasha amma Allah shine yake shiryar da mutunan da Allah yake so shiriya a hannun Allah take Allah shi yake shiryar da wanda yake so Allah shi yake batar da wanda yake so wa huwa a'lamu bil muhtadin kuma Allah shine masani ga dukkan wani wanda yake shiryayye anan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankalin shi ya kwanta ɗan uwa mu duba mu ga Abu Talib din nan ga ya bai taba sallah ba bai taba azumi ba bai taba bada zakka ba amma a lokacin mutuwan nan inda ya ga yi wannan kalimar la ilaha illallah da wannan kalima in ta ishe shi gobe kiyama ya shiga aljanna saboda me saboda girman kalimar la ilaha illallah saboda girman kalimar la ilaha illallah kalimar la ilaha illallah kalima ce wadda take da girma fa duk wanda ya tabbatar da la ilaha illallah a cikin zukiyar shi to wannan mutunan dan aljanna ne duk wanda yake aiki da kalimar la ilaha illallah har ya mutu akan ta ya tabbatar da ita wannan dan aljanna ne wannan yar aljanna ce dan shi Allah yake gaya mana cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha Allah yake lalle Allah yana tabbatar da waɗanda suke sun yi imani da Allah a lokacin mutuwa a lokacin da za su barin duniya masu imani mazan su da mata a lokacin da rayuwar su za ta fita za su barin duniya Allah yana taimaka musu su ga yi wata kalima wadda take ita ke la ilaha illallah kalima mai albarka kalima mai alkhairi kalima mai girma Allah zai musu muwafaqa Allah zai taimaka musu wannan kalima su samu su fade ta القول الثابت كلمه تبترت في الحياه الدنيا ان الدنيا ده كما في الاخره الاخره sai ka ji mutun zai barin duniya ga ƴan uwa suna kuka ga ƴan uwa sun shiga damuwa ga ƴan uwa suna bakin ciki za su barin dan uwan su sai ka ji shi kuma hankalin shi ya kwanta yana kima ƴan uwa dan Allah ku daina kuka abinda zan tahiya in iske yafi duniyan nan da duk abin da ke a cikin ta kamar yadda Allah yake ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون الله يكي وإن نند سكتي أبن بوتن مشيني الله سكتي لا إله إلا الله سكت دوما أكنت سكر رأيو أكنت ثم استقاموا سأنن سكت سيو أكن ونن كلمة سنة ما سؤيكة أبو بواد الله يكي سو سكني سنشدك أبن الله بايا سو ألوك تند ذا سبر الدنيا فلا خوف عليهم با ونصورو أكنسو ولا هم يحزنون sannan kuma babu wani bakin ciki akan su ba sa bakin ciki mai imani idan zai barin duniya bai wani tsoro mai imani idan zai barin duniya ran shi bai baci dai ya san abin da zai tafiya ya iske a bayan mutuwa yafi abin da ke akwai a cikin wannan duniyar da dukkan abin da ke a cikin duniya ya san aljanna tafi duniya ya san duniyar nan komai badin badade komai jimawanka duniya komai shekarun da zaka yi wata ranar duniyar barin ta zaka yi amma in ka tayi aljanna aljanna ba a hita aljanna idan ka shiga ba zankan hita a aljanna aljanna ba a tsuha aljanna babu damuwa aljanna babu rashin lahiya aljanna babu problem aljanna babu tashin hankali aljanna kana rayuwa rayuwa yardaddiya rayuwa mai dadi rayuwa mai albarka hayatan tayyiba rayuwa wadda take mai dadi Allah yake ulaika ashabul janna wa innan sune diyan aljanna wa'annan sune diyan aljanna khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun in sun shiga aljanna kuma suna dawwama a gidan aljanna ba su hita Allah yake jazaa'an bima kanu ya'malun Allah ya sakanya musu ne da gidan aljanna saboda mi sanadiyar aikin su da suka aikata a cikin rayuwar duniya sun yi aiki da kalimar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam don haka ya ku ƴan uwa Allah yake ويضل الله الظالمين أما سوء الظالمين دو واند بي أيكي دا كلمر لا إله إلا الله با ألوكا تند متن يزو وجم متوا كودا متن يناسون يكي لا إله إلا الله متن بايا إيفقل لا إله إلا الله دو واند بي أيكي دا لا إله إلا الله با أنا دونيا ألوكا تند متن زي برن دونيا ألوكا تند متن زي متوا كو متن يناسو يفقل لا إله إلا الله إن واسنا كيمكا كتي لا إله إلا الله baka iya fadin la ilaha illallah dan baka yi aiki da ita ba duk wanda anan duniya yana bautan gumiki yana bautan dongo yana bautan kirai yana bautan doguwa da aljana yana zuwa wajen bokaye ana yi mai tsahi ana yi mai wasan bori ana yi mai duba wannan mutunan in bai tuba bai bari sai da yadda wama akan haka har mutuwa ta isko shi akan wannan aikin wanda bai da kyau to lokacin da mutun zai mutuwa ko yana so yake la ilaha illallah baya iya wadin la ilaha illallah sai dai mutun yake naga mugun abu naga arkane na shiga uku yau na lalace ɗan uwa ku agaza min ku taimake ni duk wanda bai aiki ba da la ilaha illallah bai iya kadinta don haka ɗan uwa a kiyaye a rinka sanin wannan kalimar la ilaha illallah kalima ce wadda da ita ake shiga musulunci in zaka shiga musulunci da wannan kalima zaka shiga a cikin musulunci wannan kalima tana da tsada wannan kalima tana da girma duk mai fadin wannan kalimar la ilaha illallah wannan dan aljanna ne inda yayi aiki da ita ya tabbata akan ta ya dawama akan ta sannan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda yake cewa la ilaha illallah to babu kyau kace zaka zubar da jinin shi babu kyau kace zaka kashe mutunan da yake cewa la ilaha illallah babu kyau kace zaka cin dukiyar mutunan da yake cewa la ilaha illallah babu kyau idan ka kuskura kai wa'annan abubuwa to ka shirya ranar kiyama sai ka zo ka tsaya a gaban Allah kuma Allah ya tambaye ka akan wannan dan me yasa ka kashe mutunan da yake cewa la ilaha illallah dan me yasa ka zubar da jinin mutunan da yake cewa la ilaha illallah dan me yasa ka ci dukiyar mutunan da yake cewa la ilaha illallah dan me yasa kai wannan aika don haka ƴan uwa kalimar la ilaha illallah kalima ce wadda take da girma to kalimar la ilaha illallah tana da sharuɗa malamai suka ce sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai ne wa'annan sharuɗa duk wanda ya kula da su to mutunan ya kula da la ilaha illallah idan baka kula da su ba to la ilaha illallah inka da saura
sharuddan la ilaha illallah sharadi na farko shine al ilmu shine mutun ya sani ka san menene ma'anar la ilaha illallah yadda Allah yake fa'lam annahu la ilaha illallah Allah yake kai ka sani annahu lalle cewa babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya illallah sai Allah shi kadai illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun don haka ka sani al ilmu mutun ya sar ya san menene ma'anar wannan la ilaha illallah me take so menene ba ta so wanda yake cewa la ilaha illallah me ake so yayi menene ba a so yayi me ake so ya kiyaye me ake so ya bari duka wa'annan abubuwa ai kokari ka san su al ilm nabiyu shine al yaqin ka zamanto mai yaqini mai sakankan cewa mai tabbata cewa la ilaha illallah kai yaqini ka yarda da ita 100%. Baka wani shakka akan ta baka wani kwankwanto innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu Allah yake mu'minai sune wa'anda suka yi imani da Allah sannan kuma sannan ba sa wani shakka wani kwankwanto kenan in kana cewa la ilaha illallah kaka zo kana cewa la ilaha illallah kuma ka sanya wani zobe mai sunayen aljannu a hannunka kana ganin cewa ai la ilaha illallah kadai ba ta isa dole sai an dan kama kai sai an dan an ce ka tashi tsaye sai ka dan tashi tsaye kana cewa la ilaha illallah kuma ka rataye wani abubuwa a cikin ɗakin ka kana ganin waɗannan abubuwa su suke kare gidanka daga gobara su suke kare gidanka daga barayi su suke kare gidanka daga bala'i a'a kenan kaman kana shakkun la ilaha illallah ne kai to in kana cewa la ilaha illallah ka zama mai yaqini kakka sanya wani kwankwanto ko wani shakka duk wani zobe mai sunayen aljannu ka fidda wannan zobe ka je ka yadda shi ka dogara ga Allah duk wasu abubuwa da kan rataye a cikin ɗakin ka kana ganin su suke kare gidanka daga barayi daga gobara daga bala'i ka ɗebe waɗannan abubuwa ka je ka zubar da su ka dogara ga Allah wani abubuwa da kika binne a cikin ɗakin ki wani abubuwan da kika sanya a ƙarƙashin gado kika rataya wani abubuwan da kika boye a cikin kwaba wata laya wadda wani boka ya baki yake miki wannan layan in kana a cikin ɗakin ki shikenan kin mallake mai gida sai abin da kike so zai miki kiji tsoron Allah ki ɗebe waɗannan layu-layun ki ɗebe waɗannan ƙwazazzabai ki ɗebe waɗannan abubuwan tarkatan gaba ɗaya ki je ki zubda su ki dogara ga Allah kar ki zamanto kina shakku a cikin la ilaha illallah ki zama kin yarda da Allah komai na cikin sani Allah ne yake baki kuma Allah yake kare ki daga dukkan wani mai sharri kar ku zo kuna shakku al ilmu al yaqin na uku shine al qabul mutun ya karbi wannan kalima ta la ilaha illallah abunda take so gare ka kai abunda bata so ka bari Allah yake wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim bayyayiwa ga mu'mini namiji da mu'mina mace idan Allah da manzo suka yi wani hukunci ya zamanto kuna da wani shakka ko kuma wani kwankwanto a cikin zakatanku kenan duk abunda la ilaha illallah take so gare ka ka karba abunda bata so ka bari kakka zamanto kana wani kwankwanto kakka zamanto kai baka karba ba a'a abunda take so gare ka ka amsa al qabul na hudu shine as-sidqi ka zamanto kana mai gaskata la ilaha illallah kana mai gaskatawa kakka zamanto kana ƙaryata la ilaha illallah munafiqai su ne suke cewa sun yi imani a baki amma kuma a zukata ba su yi imani ba suke sun yi imani a bakin su Allah yake idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون منافقي سوني ان سن زو وجن منزان الله صلى الله عليه وسلم سي سكي منزان الله من يي ايماني الله yake lalle Allah ya sani cewa والله يعلم انك لرسوله lalle kai manzo ne na Allah والله يشهد ان المنافقين لكاذبون Allah ya sheda ya sani cewa munafiqai mutane ne masu ƙarya to kai mai imani da ke mai imani da ku masu imani mazanku da mata ana so ku zamanto masu gaskata la ilaha illallah kar ku zamanto kuna shakkun la ilaha illallah ku zamanto kuna gaskata ta kar ku ƙaryata ta munafiqai su ne suke ƙaryata la ilaha illallah mai imani ana so ya zamanto mai gaskata la ilaha illallah
نبيار شيني المحبة أنا سو كزمن تو كنا صلى لا إله إلا الله كنا أمنرت كنا صنتا مي إيماني أنا صن يزمن تو ينا صن ونن كلمة لا إله إلا الله كنا صن ونن كلمة لا إله إلا الله كك زمن تو كنا أمر ونن كلمة لا إله إلا الله كزمن تو كنا صنتا نشد شيني الإخلاص كنا مي إخلاصي كنا مي أسألك شيء الديني جا الله kamar yadda Allah yake fa'budullaha mukhlishal lahuddin Allah yake ku bauta wa Allah shi kadai kuna masu tsalkake mai addini Allah yake wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin Allah yake bai umurci mutane da komai ba sai dai dan su bauta ma Allah shi kadai suna masu tsalkake masa addini suna masu bauta wa Allah shi kadai wannan shine la ilaha illallah wannan shine al-ikhlas mutun ya bauta ma Allah shi kadai al-inqiyad ku zama kuma kuna masu miƙa wiya ku zaman to kuna masu miƙa wiya ga dukkan abin da la ilaha illallah take kiran ku zuwa gare shi kuna masu miƙa wiya ga dukkan abin da ita wannan kalima ta la ilaha illallah take kiran ku zuwa gare shi abin da ta hane ku ku hanu ku bari ƴan uwa malamai suka ce akwai sharadi na takwas shine al-kufr bima yu'bad min dunillah mutun ya kafirke ma dukkan wani abu wanda ake bauta ma koma bayan Allah wannan kenan sune sharuɗan la ilaha illallah Allah yake faman yakfur bit taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim Allah yake duk mutunan da ya kafirce ma taghut menene taghut shine kullu ma yu'bad min dunillah duk abin da ake bauta ma koma bayan Allah taghut ne duk wani abun da ake yi mishi bauta in dai ba Allah bane ba wannan tsagoti ne da doguwa da aljana da dango da kirai da duk wani abu wanda ake bauta ma ko menene in dai ana bauta mishi in dai ba Allah bane ba wannan abun tsagoti ne Allah yake wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut Allah yake lalle mun aiko da manzo a cikin kowace al'umma a cikin kowane mutane Allah yake mun aiko da manzo wa'annan manzanni in sun zo suna kima mutanen ne an ibudullah kenan suna kiran su zuwa ga la ilaha illallah wajtanibu at-taghut ku nisanci bautan taghut ku nisanci bautan wani abu wanda ba Allah ba to Allah yake faman yakfur bit taghuti duk wanda ya kafirce ma taghut dango kirai doguwa aljana wani abu komi ne ne in dai baka bauta ma kowa baka bauta ma komi wa yu'min billah kai imani da Allah kazo kana bautan Allah shi kadai faqad istamsaka bil urwatil wuthqa to mutunan yayi riko da igiya wadda take mai karhi ya giya mai karhi ita ke hablullahil matin ita ke igiya ta Allah mai karfi igiya ta Allah wadda lam fisama laha wadda bata tsinkewa bata katsewa duk wanda ya riko da la ilaha illallah mutunan ya kama ya giya mai karhi wanda za ta kai ka sai aljanna ya giyan da bata yankewa ya giyan da bata katsewa ya giyan da bata katsewa a ya giyan da kai riko da ita tudurwa sai aljanna don haka kenan ana so mu yi riko da wannan kalima ta la ilaha illallah ya ku al'ummar musulmi manzannin Allah dukkan su da Allah ya turo su sun zo suna kima mutanen su ne ku bauta wa Allah ku nisanci bautan wani abu wanda ba Allah ba wa ila adin akhahum huda fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa ila thamud akhahum salihan fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa ila madyan akhahum shu'ayba fa qala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir dukkan manzannin da Allah ya aiko su annabi ibrahim yake ma mutanen shi su bauta wa Allah su daina bautan wani abu kuma bayan Allah dukkan manzannin Allah sun zo suna kiran mutanen su ne zuwa ga la ilaha illallah zuwa ga bautan Allah shi kadai a bar bautan wani abu wanda ba Allah ba a bar bautan gumki a bar bautan doguwa a bar bautan aljani a bar bautan kirai a bar bautan dango a bar bautan komi a zo a bauta wa Allah shi kadai Allah shi yake yi in kana neman wani abu nema a wajen Allah in kana neman lahiya kakka nema wajen dango kakka nema wajen kire kakka nema wajen doguwa kakka nema wajen boka nemi lahiyanka a wajen Allah Allah ne mai bada lahiya
in kana neman arziki Allah ne mai arzurtawa inna Allah huwa ar-razzaq Allah shine mai arzurtawa dukiya a wajen Allah take in kana neman aihuwa nemi aihuwa a wajen Allah Allah shine mai bada aihuwa wani bai bada aihuwa in kana neman wani aiki service ko kana neman wani diplom ko kana neman wani abu nema a wajen Allah wani mutum wani aljani wani mahluki bai badawa mai badawa shine Allah komai mutum yake nema mutum ya neme shi ne a wajen Allah kai mai cewa la ilaha illallah ka sani da cewa ka ce na sheda babu wani abu wanda zani bauta ma sai Allah shi kadai bani roƙon kowa bani neman lahiya wajen kowa bani neman arziki wajen kowa bani neman aihuwa wajen kowa sai wajen Allah shi kadai illallah sai a wajen Allah shi kadai ɗan uwa wannan ita ke la ilaha illallah to mu sani da la ilaha illallah innan tana da nawaqid akwai abubuwan da suke walwale ma mutum la ilaha illallah in shi akwai abubuwan da suke bata maka la ilaha illallah in ka kamar yadda ka san in kai arwalla kana so ka tai kai sallah akwai wasu abubuwa da in kai su arwallaka tana karyewa tana lalacewa ko hakan nan ne koda kana cewa la ilaha illallah akwai abubuwan da suke bata maka la ilaha illallah in ka ka kiyaye su malamai suka ce abubuwa ne guda 10 haka malamai suka kirga su amma akwai kuma abubuwan sama da 10 na farko shine abin da yake bata ma mutum la ilaha illallah in shi ash-shirk billah yin shirka wanda duk yake cewa la ilaha illallah idan yayi shirka to mutum yana bata la ilaha illallah in shi yana bata ibada shi yana bata wa dukkan aikin alkhairin da yayi don haka kiyaye shirka me keke shirka shine ka dauki haƙin Allah ka baiwa wani wanda ba Allah ba taswiyatu ghayrullahi billahi fi man huwa min khasa'isillah ka dauki ka daidaita wani wanda ba Allah ba ka daidaita shi da Allah a cikin wani abu wanda ka san wannan na Allah ne shi kadai wannan shine shirka shirka tana rushe ma mutum ibada shekara 100 kana bautan Allah shekara 50 kana bautan Allah shirka daya tana bata maka tana rushe maka dukkan wannan aikin alkhairin da kai tsawon shekaru da shekaru don haka ake yayi shirka Allah yake innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wanda duk yayi shirka da Allah wannan Allah ya haramta mishi shiga aljanna duk wanda yayi shirka da Allah shirka shine ka dauki wani haƙin Allah kana bawa wani wanda ba Allah ba kazo kana yanke bakan bunsuru ko bakar saniya ko bakin rago da sunan aljani man dhabaha li ghayri llahi faqad ashraka duk wanda ya yanke wani abu da sunan wani wanda ba Allah ba wannan mutumin yayi shirka shirka shine kazo kana roƙon wani wanda ba Allah ba ya baka lahiya kana roƙon dango ta baka lahiya kana roƙon kirai ta baka dukiya kana roƙon wani doguwa kana roƙon wani abu wanda ba Allah ba kana tahiya wajen wasan bori ana maka sihiri ana yanke kaza baka ana zubar da jini ana buga ƙwarya ana buga goge ana shirka ana tsahi wallahi wannan shirka ne wannan Allah baya son shi tana bata maka ibadanka da kake nan kake yi bautan Allah da kake nan kake yi aikin alkhairin da kake nan kake yi wannan shirka tana rushewa tana bata maka ibadanka da kake nan kake yi tsakaninki da Allah aki yayi shirka ɗan uwa shirka bata da kyau yau mutane da yawa daga cikin masu sallah masu azumi da yawa cikin su suna shirka kaga mutum yana sallah yana azumi yana zuwa aikin haji amma kuma yana da wani zobe mai sunayen aljannu a cikin hannu wani boka ya bashi wani zobe mai sunayen aljannu an yi mai wasan bori an zubar da jini an yi wane ne kowane wata biyu zuwa wata biyu ana tahiyya akai wannan zobe a yanke mai wata bakar kaza a yanke bakin bunsuru a sa wannan zobe a cikin wannan jini kaga mutum yana sallah yana azumi amma kuma yana da wasu abubuwa da ya rataye a cikin hannun shi yana da wasu abubuwa da ya boye a cikin ɗakin shi yana da abubuwan da ya boye a cikin motar shi wai waɗannan abubuwa su suke kare mai motar shi daga aksidan Allah yake wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun da yawa daga cikin mutane ba su imani da Allah face suna shirka suna hada Allah da wani abu to shirka bata da kyau ɗan uwa shirka haramun ce shirka babban zunubi ke babu zunubin da ya kai girman zunubin shirka
duk wani zunubi dake da kai duniya karkashin shirka yake shirka ita ke kololuwa ita ke uwa ita ke uba ita ke ummul khaba'ith tafi kowane zunubi girma zunubin shirka yafi zunubin zina zunubin shirka yafi zunubin sata zunubin shirka yafi zunubin ƙarya zunubin shirka yafi zunubi na duk wani laifi da kuka sani duk wani laifin da ake yi a duniya yana karkashin zunubin shirka kai musulmi ke musulma ku kiyaye shirka hajiya mun mata mai albarka kina sallah kina azumi kina zuwa gidan boka kina sallah kina azumi kina da wasu abubuwa da kika rataya a cikin ɗakin ki kina sallah kina azumi kina da zobe mai sunayen aljannu ki fidda wa'annan abubuwa ki zai ki zub da wa'annan tarkatai ki taiki dogara ga Allah ki kai kukan ki wajen Allah Allah shine mai baki Allah shine mai hana miki Allah shine mai kare ki Allah shine mai tsare ki Allah shine mai kiyaye ki daga sharrin dukkan wasu miyagun mutane masu mugun sharri abu na biyu wanda yake bata ma mutum musulunkin shi yake bata maka la ilaha illallah inka shine as-sihr shine yin sihiri sihiri wanda a yau da yawa daga cikin mutane yau sihiri ya watsu wani in mulki yake nema sai yayi sihiri yayi asiri wani in dukiya yake nema sai yayi sihiri kishiya da kishiya suna yin majuna sihiri makwabkiya da makwabkiya su ne majuna sihiri abokan aiki a service biro su ne majuna sihiri yan siyasa su ne majuna sihiri yara da uwaye su ne majuna sihiri yau sihiri ya watsu yan uwa to sihiri yana bata ma mutum la ilaha illallah ko kana cewa la ilaha illallah idan kana sihiri wallahi la ilaha illallah innan taka bata maka ukwani ka kiyaye kanka daga sihiri ki kiyaye kanki daga sihiri yar uwata nawa ne yau suke tahiya gidajen bokaye da gidajen malamai malamai na tsibbo malamai na duba malamai na sihiri nawa ne mutane suke takawa suke tahiya wajen waɗannan masu boka masu sihiri nawa suke tahiya ana buga musu ƙwarya nawa suke tahiya ana musu goge nawa suke tahiya ana musu asihiri ana musu asiri a yanke bunsuru baki a yanke bunsuru hori a yanke kaza baka a yanke kaza hora a zubar da jini ana kiran sunayen aljannu kana nan zamne kina nan zamne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake man ata arrafan aw kahinan lam tuqbal lahu salata 40 yawma duk wanda ya taka ya je gidan boka mutum ya zo gidan boka ko kuma gidan malamin duba malami mai gobe da nisa malami mai bugun ƙasa malami mai asiri ka tai wajen wannan malami zaka yin kwana 40 kana yin sallah Allah baya karba maka sallan ka Allah baya son sallan da kake sai kai sallah kuma in kai kuma Allah yake baya karba Allah yake baya so nawa ɗan uwa nawa daga cikin ɗiyan musulmi ɗan kasuwa commerçant waɗanda suke sihiri suke majuna sihiri a kasuwa in an ga kana ciniki shi kuma wannan baya ciniki sai ya kai ka wajen bokaye da malami a yi maka sihiri a bata maka kasuwancin ka a bata maka lalata maka kasuwanci kishiya da kishiya nawa take ma kishiyanta sihiri ta haukata kishiyanta ta ragaita kishiyanta ta lalata kishiyanta saboda duniya rayuwan gidan kwana biyu kadai ki yi ma abokiyanki sihiri ki haukata ta ki ragaita ta na rantse da Allah duk wani wanda yake sihiri duniyan nan rayuwar shi bata albarka rayuwar shi bata albarka rayuwar shi bata albarka Allah ne yake wala yuflihu as-sahiru haythu ata mai aikata sihiri da boka da kai mai zuwa wajen bokan mai sihiri da kai da bokan dukkan ku gaba daya ba ku dadin kai duniya rayuwar ku bata albarka komi badin badade komi jimawa duk wanda kuka yi masu sihiri sai sihiri ya dawo kanka ka sani in dai kana mu mutane sihiri komi yaushe komi jimawa sihirin nan da kake yi zai dawo kanka zai komo wa kanka in kai ne bokan in kai ne mai kai mutane wajen boka ai musu sihiri sihirinka zai dawo a kanka in ka haukata wata ko kuma kin haukata wani ko kin haukata wata to wannan haukan nan ke ma ki sani da za ta dawo kanki kin ragaita wata yar uwarki
kin yi mata sihiri an tura mata aljannu sun cuta mata sun lalata mata rayuwa ko an cuta mata wani bala'i da wani musiba kin bata mata aikin ta ma'aikata ko kuma ka bata ma abotin aikin ka aikin shi a can service in ko kuma ka bata ma abotin kasuwancin ka kasuwancin shi a can service in sihirin nan da kai mishi zai dawo kanka zai komo wa kanka sai ya dawo kanka wallahi sai ya dawo kanka duk cuta mishi da kai cutan nan sai ta dawo a kanka sai ta dawo kanki dan saboda ki shirya da yawa daga cikin uwaye mata suna shiga gidajen bokaye da yawa daga cikin uwaye mata suna shiga gidajen malumman tsibbo malumman duba wasu ma matan aure in ma sun tafi wajen boka sai boka yake mata sai ta tube tsirara sai ta fidda riga ta fidda mayafi ta fidda hijabi wai sai boka ya mata wanka mata da yawa suke tahiya wajen bokaye bokaye suna lalata da su bokaye ke mata hajiya aikin nan bai yiwa sai na kwanta da ke ita kuma idanu sun ruhe ba ta ji ba ta gani ta yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam duk wanda yazo gidan boka ko gidan malamin duba shine boka ya gaya maka wata magana kai yarda da maganar shi ya buga kasa ya shafa ya duba yayi wane ne ya sa wani abu cikin ruwa ya duba ya gani yake maka kai wane kai wa mutane ne a bayan ka abu kaza akwai wane da wale tare da kai suna nema su lalata ka su ragaita ka sai ka tashi tsaye cika tai gidan boka boka yayi miki rubutu cikin kasa ya shafa ya buga ya gaya miki abubuwa daban-daban cika yarda da maganar boka boka yanke miki sai an yanke kaza sai an yanke saniya sai an zubar da jini sai an nemo kasan makabarta sai an nemo likahonin sabuwar gawa sai an yi haka cika yarda da maganar boka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kin kafirce ma Allah la ilaha illallah in ki ta lalace la ilaha illallah in ka ya lalace la ilaha illallah in nan da kai ta baci domin sihiri ya rabata ba mutun la ilaha illallah insha nawa a cikin diyan musulmi maza da mata waɗanda suke shiga gidajen boka in boka yana iya ma wani amfani dan me bai makansa amfani kai zaka tasowa ka zo cikin mota mai kyau ka zo cikin bukka ta boka wai ka zo neman kuɗi wajen boka in boka yana iya bada kuɗi bai bakan shi yana zama cikin bukka ne mutane suna taima juna sihiri ana taima juna asiri kwana biyu kwana uku kaga mutun yayi paralize lahiya lo bai da komi wallahi da yawa sihiri ne asiri ne ake majuna atai ayi radio ayi examen ayi echography ayi dokan jini ayi komi ba a ganin cuta sihiri an binne sihiri bakin gidan shi ya taka sihirin ya kama shi an binne sihiri asiri bakin biro din shi an binne asiri bakin shagon shi kin binne asiri bakin dakin kishi yake to Allah yana ganin ki sihirin nan sai ya dawo kanki kaga kishiya ta yi ma kishiya asiri in miji ya shigo dakin kishiya yana jin wari dakin kishiya yake yi in ma kishiya ta sa turare cikin daki mijin bai jin kamshin turaren wuta sai dai yana jin wari dakin wari yake mishi wari na kazamta to an yi sihiri ne sihiru tafriq sihiri wanda za a rabe tsakanin masoya biyu tsakanin miji da mata in zaka shiga gidan wannan mata lahiya lo in zaka shiga gidan waccan kamar dai zaka shiga cikin wuta ranka ya baki damuwa bakin ciki komai bai ma dadi to Allah ya tsare mu Allah ya raba mu daga sihiri abu na uku wanda yake bata ma mutun la ilaha illallah in shi man istahza'a bi shay'in min ad-din duk wanda ya izgili da wani abu na addini duk wanda ya izgili da addini to mutune yana bata la ilaha illallah in shi kaga wani mutum mai addini kazo kana ma addini izgili kaga mace ta sanya hijabi ta sanya niqab ta ruhe jikinta kazo ka ce mata ninja ko kuma kaga namiji ya bar game ka ce mai game kamar bunsuru ko kuma kaga mutum ya daga wando ka ce kai wannan ya sa wando kamar wandon kanan shi
ko ka zo kana izgili da wani mai addini dai wannan shi ma yana bata maka la ilaha illallah inka Allah yake qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum Allah yake ka ga ya musu yanzu da Allah da ayoyinsa da manzanninsa kuke izgili kada ku kawo wani hanzari lalle kun kafirta bayan imaninku duk wanda ya izgili da wani abu na addini to mutunan la ilaha illallah in ka talalaci ta baci dan haka a kiyaye kada ki zo ki ga wata yar uwar taki tana sa hijabi kike mata ke wannan mai hijabi kaman buhu ke wannan kin ruhe jikinki baki jin zahi ne ke kaza kaza to babu kyau a kiyaye yan uwa daga cikin abubuwan da suke bata ma mutun la ilaha illallah in shi man abghada shay'an mimma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya kyamaci wani abu daga abinda annabi ya zo da shi duk wanda ya kyamaci wani abu na abinda annabi ya karantar da shi wannan mutunan la ilaha illallah an ka talalacewa daga cikin abubuwa man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'it yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkal alaihim duk wanda ya sanya wani abu tsakanin shi da Allah wanda kake roƙon shi kake neman lahiya wajen shi kake tawakkali gare shi wanda ba Allah ba wannan shi ma yana bata maka la ilaha illallah inka kazo kana roƙon shehu kazo kana roƙon wani malami kazo kana roƙon wani waliyi kazo kana roƙon kabarin shehu kazo kana roƙon wani abu wanda ba Allah ba la ilaha illallah inka talalacewa da kuma man i'taqada anna ghayra hadiy an-nabi sallallahu alaihi wasallam akmal min hadiyi duk wanda ya tabbatar kiwa akwai shiriyar wani wanda tafi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan mutunin shi ma la ilaha illallah in ka talalacewa yan uwa ana nuna mana lokaci yayi kuma akwai sauran abubuwa amma daidai nan zamu dakatawa muna roƙon Allah Allah ya gyara mana halayenmu mu zamanto masu kulawa da la ilaha illallah masu aiki da ita masu kulawa da ita kamar yanda Allah yake so a kula da ita ya dinga irin ya kafosi ne irkoi ma albarka dan barakul ga inda ran kul irma kokarin ya kafosi ne irma bai kan san ni zodin la ilaha illallah san ni zano kan gaberi dinne la ilaha illallah nine la ma'buda bi haqqin illallah ai sai da kan kwaifosi no kan ga hagun daga nan yankal irkoi hinne la ilaha illallah inga gaci alzanna wani kilaizo aljanna wani kilaizo inga gaci la ilaha illallah la ilaha illallah inga gaci hablullahil matin al'urwatul wuthqa irkoi wani kwarfa kan ga gabu kan barkul kan na kwarfa izo dindi asifati la ilaha illallah inga no sanni zo kan dabura na ci bora kuro aga haram bora wani almanu ga haram ya dimmo bora wani burkin tara aga haram borfo mene bora ga furo bora wani burkin tarara wani bora bora kuro munu wani bora ma bora arzakanwa ya dinga bor kul kan gane la ilaha illallah asibori nin arsilama ni mene nin borawi asibori nin alfiza arsilama ni mene ni bora kuro munu din da bora kuro munu ni mas sola nin da Allah hara nin da irkoi Allah hara san ni gono Allah hara ni kaga kai irkoi gina irkoi gina hada wadi irkoi ta mai la ilaha illallah a gonda ganji hinka ganji sintina inga gaci annafiyu ganjin hinkanta inga gaci al-ithbat nine ni goga garai ibada haifo kulsi nine annafiyu ai goga garai la ilaha kwaifo sino kan iga gana nine al-ithbat illa Allah kalda irkoi hinne ya dinga wani inga gaci la ilaha illa Allah wani ganji za hinkanta ganjin hinka la ilaha kwaifo sino kan ga hagun daga na yan illa Allah kalda irkoi hinne la ilaha illallah inga gaci sanno kan irkoi na annabiyan mai kul san banda sanno din an annabiyan mai kul donton imaka gingai al'ummai ce ga koi la ilaha illallah ga irkoi ne wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun irkoi ne irman annabiyan madiya wai kul kan ya ir donton kalde irni donton no imaka gingai bore ce imane i bore sai kan la ilaha illa ana koi fosino kan ga hagun daga ne yan kalde irkoi hinne fa'budun bore mai irkoi hinna gana ولا اله الا الله سننو كان برا كل كان ناتي براتي ارسلاما بر كل كان غوند لا اله الا الله برا بنارا برانا لا اله الا الله سنني زو غوي برادين الجنه يزنو برا غفر الجنه را الله را ني غفر الجنه را لا اله الا الله سنني زنو كان برا كل كان ني سنني بننتا كان ني تي الدنيا بافونا را ان غاتي لا اله الا الله ني فرو الجنه ني و الجنه يزنو النبي ني من كان اخر كلامه لا اله الا الله دخل الجنه
borkul kan borasan ne ko koranta kan borati in dunyara in ga gaci la ilaha illallah boradin afuru aljanna ra boradin aljanna izano wadin sai arsilami irmu ko kariga kullun da la ilaha illallah dinne la ilaha illallah nim ko kariga la ilaha illallah goyaite hay kulkan a gaba ni gani mate hay kan yan asiba ni mamora hay kan yan asiba ni ko kariga ginan niminan ni mamore arsilama irma la irma fangu lokaco kan abu talib irkoy diya sallallahu alaihi wasallam awan babo bero abu talib aran baikan abakar irkoy diya si ana irkoy diya ga kasinai ana irkoy diya fa ba gumgumo lokaco kan abu talib aka asin da bani a gaba amabu ago kani quraishan cei ikagoro abu talib garga abu jahl yan dinga calen ikagoro abu talib garga yadin mu annabi sallallahu alaihi wasallam aka gogoro babo bero do annabi go gane babo bero sai hey ai hasai nimane la ilaha illallah qul la ilaha illallah kalimatun uhaju laka biha indallah masanni zodinci dinnaci ai mateni sai hujja kalimanni zodin allah hara irkoy gine irkoy minno aljanna ya hare mu baba zainaidin abu jahl yan ingai mu gogana sai atarghabu am millati abdul muttalib yalla ni woni gaba ni manan ni wana kai kai addina ni kai kai fonda ni gaba ni manan sonno ni gaba ga cimman din dan muhammadu son kan ni di muyan ni masu wadin te din cimman din dan muhammadu san kan ni di buyan ya din gani wo buyan hambur ko ma sai no ni gaba ga cimman din da annabi ne abu talib sai hey ai babo bero ni mane la ilaha illallah abu talib ne annabi sai ai gaba kan ni fonda inga ga cimmi ni fonda inga ga ci fonda hanna amma ai sihin gaci ya din zama daina ci ai kan dai sanni ai wanda ban da buwar sai kula ne huwa ala millati abdul muttalib ane ingo ago addina wana kai kai wana addina bo amincin mandin da la ilaha illallah kala ka gabu irkoy annabi biya annabi sallallahu alaihi wasallam irkoy diya binasara irkoy na aya zaman di innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha irkoy no ga kan da bora kan a gaba wadin sai irkoy ta mai irkoy mir tabbatan di la ilaha illallah bo igo ta bir sai kan lokaci to nan gonir ga gayi irkoy ma albarka zaman di da sugin da gwamnati irla bora assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.